الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار باين هكا و السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام بركة مدساك سادوا وانا مسلا جيمي تارن البركة مسلا جيم واللغة لكينا جيكين غلوم بوشي أجهر بوشي وانا يمجينا ثلاثة yawmuna 25 ga watan Ramadan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama 1443 wanda kuma yake daidai da 26 ga watan 4 miladiya ta 2022 a wannan majalisi wanda muke tafsirin alqur'ani mai girma da kuma muna nan cikin tafsirin suratul hajj da muna ayata 28 ayata 28 kafin mu shiga akwai sanarwa akwai committee wannan masallaci masallacin gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi wadanda suke daukan ragamar gudanar da wannan tafsiri da kuma sauran ayyuka da ake gudanarwa a wannan masallaci suna sanar da al'umma sawa'un nan cikin garin Bauchi ko wajen Bauchi game da buƙatar da masallaci ke da ita na wutar sola solar power kamar yadda aka sani cewa harkar man inji yayi tashin gora zabo kwarai da gaske kuma duk yawanci karatuttuka da ake yi da wasu activities da ake yi na wannan masallaci kai har ta salloli ma ana buƙatar a sayan kunna inji saboda rashin samun isasshiyar wutar lantarki da kuma rashin tabbas wani lokaci ana cikin yi ma za a dauki kaga wannan ba abin dogaro bane yayin da ake wani abu na da'awa ko na karantarwa ko na sallah na ibada to dole a koma kan generator kuma shi injin yanzu ya zama shi ma rike shi tashin hankali ne saboda tsadar diesel kamar da kowa ya sani don haka babu wata hanya mafi sauki da za ta rage wa wato shi wannan committee wahalhalu na sayan mai irin samun wutar sola wutar sola kamar da aka sani idan aka riga aka sa ta to shikenan kusan an dauke wannan nauyin ko kuma zai yi sauki kwarai da gaske don haka sun nemi waɗanda za su zo su yi estimating din abinda ake ganin masallacin nan da kuma na can mata zai ci an yi estimating din kusan abinda ya doshi miliyan 4 saboda haka muna kira ga ƴan uwa waɗanda Allah subhanahu wataala ya ba su ikon taimakawa su taimaka wajen a samar da wannan energy din idan mutum zai taimaka kai tsaye ne ya zo ya samu su ƴan committee din ya yi magana da su ko kuma idan yana da wani kamfani wanda yake ƙwararre tunda yawanci yanzu masu hali sun koma suna sa wutar sola ne a gidajensu saboda haka sun san yadda sha'anin wutar sola yake saboda haka in kana da wani kamfani da kai ta'amuli da shi kana iya kawo shi ya zo ya duba kai da shi kawai mu dai abinda ake bukata a gare wutar solar kawai saboda haka in akwai wata hanya da za ka iya samu wutar solar ba tare ma da ƴan committee sun sa hannu a ciki ba to wannan ma duk bukata ne in kuma a'a ba ka da wannan hanyar to ka samu ƴan committee su za su iya haɗa ka da waɗanda suke aikin wannan domin a taimaka sana ɗaiɗaikun mutane idan akwai wanda yake da wani taimako da yake ganin zai bayar duka dai ƙofa a buɗe take Allah ya taimaka mana gaba ɗaya wannan buƙata ce da kusan dukkan manyan masallatanmu suna da buƙatar haka saboda yawanci muna dogaro ne da injinnika wajen gudanar da ayyukanmu saboda ba ma iya dogaro da nefa saboda ka kunna fitilu ka kunna kyamarori ka ɗora a kan nefa kuna cikin yi za a ɗauki saboda haka komai naku ya tsaya kenan ko ya lalace don haka ake dogaro da
da injinin nuka to su kuma injinan ka san kaga yanzu yadda suka koma yake su kuma shi ma ya zama da wahalar gaske abu ne wanda yayi tsanani kwarai da gaske don haka akwai bukatar a ce hatta sauran manyan masallatan mu na ko ina ma wanda aka san cewa ana ayyukan da'awa a cikin su ilmantarwa karantarwa a samu masu halin cikin mu su yi kokari a samar da irin wannan zai taimaka wa ragewa masallacin bukatar kudin mai da sauran abubuwa irin wannan Allah ya taimaka bismillah a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa adhin fin nas bil hajj ya'tuka rijalan wa 'ala kulli dhamirin ya'tin min لفج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير da farko muna maraba da daliban mu ɗan uwan mu da suka zo daga Kano domin ziyartar wannan majalisi na tafsiri muna addu'ar yadda Allah ya kawo su lafiya mai da su gida lafiya kuma ya sa musu wannan zubunci a cikin mizanin ayyukansu muna godiya ƙwarai Allah subhanahu wata'ala cikin ayoyin da muke tafsiri a kansu ya umarci annabi Ibrahim alayhi salam cewa ya shelanta wa mutane cewa su je haji Allah subhanahu wata'ala ya ce masa ya tuka rijalan za su zo maka a ƙasa a ƙafafunsu wa ala kulli zamirin za kuma su zo a kan dukkan wani raƙumi mai ɗamamman ciki ko abin hawa wanda aka hora shi domin tafiya cikin gaggawa ya tina min kulli fajjin amika Allah ce za su zo daga kowane wuri mai nisa li yashhadu manafi'a lahum dan su halarci ababen amfani gare su dan su halarci ababen amfani da za su samu a wannan aikin haji ko a wurin aikin haji wa yadhkuru ismallahi fi ayyamin ma'lumatin su kuma ambaci sunan Allah a cikin kwanakin nan sanannu da su ne kwanakin goma na farko na watan Zulhijja wanda muka yi magana a kansu a jiya alama razaqahum min bahimatil an'am su ambaci sunan Allah akan abinda Allah ya azurta su da shi na dabbobin ni'ima su ne raƙuma da shanu da ƙananan dabbobi waɗanda da su ne ake yin hadaya da kuma su ake layya yayin da aka zo yanka su za a ambaci sunan Allah lokacin da ake yankan su وَيَذْكُرُ اسْمَ اللَّهِ عَلَى مَا رَزَقَهُمْ مِنْ بَهِيمَةِ الْأَنْعَامِ sannan sai Allah ya ce fakulu minha dan haka ku ci daga waɗannan dabbobi da kuka yanka kuka ambaci sunan Allah lokacin yankan su wa at'imul ba'is al faqir kuma ku ciyar daga labaitaccen mabukaci matalauci wanda yake cikin tsananin bukata ubangiji subhanahu wata'ala yayi umarni da cewa wanda ya yanka layyarsa ya ci daga cikin abin layyarsa ko hadayarsa ko layyarsa sannan kuma ya ciyar da alba'is alfaqir alba'is wanda ya kai matuƙa wajen bukata wanda da ka ganshi kaga alamar bukata tare da shi daga yanayinsa da tufafin da yake saye da shi wannan shine alba'is alladhi zaharat alayhi atharul bu'si da ka ganshi zaka ga alamun rashi da babu da talauci a tare da shi yanayinsa da irin kayan da yake jikinsa wato talaucinsa ya bayyana a fili saboda tsananinsa alfaqir wanda ba shi da komai ko kuma koda yana da shi ma bai mallaki abin da zai ishe shi ba abin da ya mallaka ko rabin shekara ba zai yi masa ba to wannan shi ake ce masa alfaqir wasu daga cikin malamai suka ce alba'is shine wanda talaucinsa ya kai matuƙa kuma shine din da ya alfaqir wato waɗannan sifofi guda biyu an haɗa su ne domin a siffanta mutum ɗaya shine wanda yake galabaitacce
kuma talaka wato bayan wato talaucin da yake tare da shi ma har ya bayyana a fili ya kai tsanani saboda rashi don haka ma waɗannan sifofi guda biyu aka raba su da juna ba tare da sanya wau a tsakanin su ba ba a ce wa at'imul ba'isa wal faqira ba sai aka ce al ba'isa al faqir da nuna maka cewa sifa ce ta mutum guda daya wanda talauci ya kai masa talauci har ya bayyana tare da shi saboda tsananin talaucin wannan ambatan al faqir al ba'isa na al faqir a tare domin a motsa mana da ainihin tausayin da yake cikin zukatan mu a gaya mana cewa akwai cikin mutane waɗanda talaucin su ya kai talauci da ka gan su ma to ba sai sun maka bayani ba yanayin su kadai yana maka bayanin cewa ga halin da suke ciki to waɗanda ya kamata ka tausaya musu abinda ka yanka na layyarka ko na hadayarka to in ka cika tuna da su suma ka ciyar da su wannan yana nuna maka cewa wato ciyar da wanda yake cikin matsanancin bukata ya fi falala akan wanda bai kai shi bukata ba wato sadaka ga wanda yake cikin tsananin bukata ta fi falala akan wanda bukatar sa bata tsananta ba don haka aka hada alba'is sannan kuma aka ce alfaqir sannan da Allah subhanahu wataala ya ce fakulu minha ku ci daga wannan abinda kuka yanka na hadayarku na dabbobin da kuka yanka na hadaya wanda yana nuna halaccin wanda ya yanka dabbar hadaya sawa'un hadayar nan ta wajibi ce ko ta tadawwu'i ce ya halatta ci wani abu daga jikinta wato anan halaccin bai takaita akan hadayar da take ta tadawwu'i kadai ba hatta farilla mutum ne ya aikin hajjin tamattu'i ko ya aikin hajjin kirani da ake buƙatar dole sai ya yanka a wannan hajjin to idan ya yanka abinda ya yanka na hadaya to zai iya ɗaukan wani abu daga ciki ya ci ba wai sai kawai hadayar da take ta tadawwu'i ba shi wannan tadawwu'i daban wannan bil ijma an yarda cewa zaka ci saboda ubangiji subhanahu wataala ya halatta maka ka ci daga abinda ka mallaka wannan kuma mallakinka ne ya halatta ka ci don haka wannan haka nan fadar annabi sallallahu alaihi wasallam da yayi dangane da layya dangane da naman layya annabi ya ce kulu wa at'imu wadakhiru kulu wa at'imu wadakhiru a wata ruwaya ya ce fakulu wadakhiru wa tasaddaqu kulu ku ci wa at'imu kuma ku ciyar wadakhiru kuma ku ajiye wato ku ci ku ciyar kuma ku ajiye a wata ruwayar wannan ruwayar tana cikin sahihain hadisin Salama ibn al-Aqwa akwai wata ruwayar a cikin sahihul Bukhari sahih Muslim da sunan Nisa'i hadisin Abdullah ibn Waqid annabi yace fakulu wadakhiru wa tasaddaqu ku ci ku ajiye wani abu daga ciki kuma ku yi sadaka da wani annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yanka dabbobin hadaya lokacin da ya tafi hajjin sa ta ban kwana hajjin sa guda daya ya yanka abin hadaya raquma 100 ya yanka raquma 63 da hannunsa sauran kuma ya bar sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu ya yanka masa a madadin sa annabi sallallahu alaihi wasallama yayi umarni a yanko wani bangaren tsoka daga kowanne abin yanka da ya yanka a dafa a bashi ya ci saboda ka ya ci daga namar wannan layyar sannan kuma ya sha daga romanta haka imam muslim ya rawaito a hadisin jabir ibn abdullah hadisi ne dogo wanda yake sananne don haka mustahabbi ne kamar yadda wannan yake nunawa mustahabbi ne sunna ce ga wanda ya yi layya sawa'ul layyar ta wajibi ce kamar wanda ya yi hajjin kirani ko ta tamattu'i kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daga abin hadayarsa kaga a hadayarsa ta wajibi ce tunda hajjin kirani ya yi hajji ya yi na kirani wato ya haɗe da umarar da hajjin ya yi su tare wannan shi ne ake kira hajjul kiran to annabi shi ya yi saka yankan da zai yi a wannan hajjin yanka ne na wajibi amma duk da haka za mu ga cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ya ci daga wannan to haka nan yankan da yake na mustahabbi wato ga wanda ya misali hajjin ifradi ko ka kawai dai ma ya sayi dabbobi ya ce a yanka saboda a rabawa mabukata to wannan shi ma ya halatta mustahabbi ne a gurin sa ya ci wannan ita ce maganar da dama daga cikin magabata kuma ita ce maganar da yawa daga cikin malamai sabanin al-Imam Shafi'i
wanda shi ya tafi akan cewa idan yankan hadayen nan na wajibi ne to mutum ba zai ci daga wannan naman ba saboda wannan naman ya wajaba ne da ihramin da yayi ya yi ihramin tamattu'i ko ya ihramin kirani to wannan naman ya wajaba daga wannan ihramin ne don haka ba shi da rabo a ciki sai dai a ba wa talakawa mabukata haka kamar wato kamar yankan da zai na kafara yankan fidiya musan yankan fidiya wanda yayi yankan fidiya baya ci daga cikin sa to haka nan yace wanda yayi yanka na hajjin sa tamattu'i ko hajjin sa na kirani Imam Shafi'i yana cewa ba zai ci daga wannan ba to amma wannan sabanin sauran magabata da kuma sauran malamai wanda suke ganin cewa ya halatta saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bambance ba tsakanin hadayar da aka yi ta wajibi da wacce ba ta wajibi ba bai ce kada ku ci sai daga wadda ba ta wajibi ba bai faɗi haka ba cewa ai kawai fakulu wadakhiru wa tasaddaqu ku ci wani bangare ku aje wani bangare ku yi sadaka da wani bangare saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bada umarni a dunkule saboda haka babu wani dalilin warwarewa a ce in ta wajibi ce ba za ka ci ba sai in ba ta wajibi ba ce sannan za ka ci wannan babu wani dalili sannan kuma aikinsa shi kansa manzo sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa ko ta wajibi din ce za ka ci saboda shi ya jinkirani kuma aka yanka raƙumi tun aka yanka raƙuma aka soke raƙuma 100 kuma ya rika cewa a rika yankan masa daga naman wannan raƙuma gaba ɗaya ana sawa a tukunya ana dafawa ana bashi yana ci kuma yana shan romansa to kaga wannan dalili ne da yake nuna cewa babu wani bambanci tsakanin hadaya ta wajibi ko hadaya ta abin nan abinda ya jawo abinda ya sa ubangiji subhanahu wataala ya yi wannan umarni na cewa ku ci fakulu minha saboda a zamanin jahiliya kamar yadda ya zo a cikin wasu ruwayoyi na magabata kamar ruwayar Ibrahim Ibrahim an-Nakhai ya faɗa haka nan Muqatil ibn Suleiman shi ma ya ambaci wannan cewa a lokacin jahiliya in suka zo suka yi hajji to duk yankan da mutum ya yi a dalilin wannan hajjin to ba zai ci ba suna haramtawa kansu cin naman da suka yanka na hadaya to shi ne Allah subhanahu wata'ala ya soke wannan hukunci nasu na jahiliya cewa don ka yi hadaya to ka ci daga abin da ka yanka sawa'un na taɗawu'i ne ko kuma na wajibi ne Al-Hafiz Ibn Kathir a tafsirinsa yana cewa wasu daga cikin malamai ko wani daga cikin malamai ya kafa hujja da wannan aya akan wajabcin mutum dole in yayi layya sai ya ci wani abu daga namanta cewa dole ne idan mutum yayi layya to ya yanki wani abu daga naman ya ci saboda Allah subhanahu wataala ya ce fakulu minha tunda ya ce ku ci to wajibi ne mutum ya ci to shine Ibn Kathir yake cewa wa huwa qaulun gharibun wannan magana ce wacce ke baƙuwa ma'ana magana ce wadda bata samu goyon baya daga sauran malamai ba cewa dan mutum yayi layya wajibi ne sai ya ci daga abin da yayi layya wannan babu wata hujja akan wannan abinda yawa daga cikin malamai suke kai kamar yadda Ibn Kathir yake cewa wallazi alaihi al-aktharuna annahu min babir rukhsati wal istihbab abinda da yawa daga cikin malamai ko mafiya yawancin malamai suke kai shine wannan cewa ka ci sauki ne kuma mustahabbi ne ka ci wannan Yahya ibn Sallam a cikin tafsirinsa ya yi ruwaya daga Sa'ad ibn Abi Waqqas ya kasance duk sanda za a yanka masa raƙuminsa ko aka yanka masa raƙuminsa na layyarsa to kafin ma ya bama wani sai ya fara ci sai ya fara ci kafin ma ya bama wani kuma mustahabbi ne a kasa shi wato naman da aka yanka na hadaya ko na layya mustahabbi ne mutum ya kasa shi gida uku kashi ɗaya ya ci kashi ɗaya kuma ya bayar kyauta kashi ɗaya kuma ya bada sadaka wato ya kashi ɗaya ya yi amfani da shi kashi ɗaya kuma ya yi kyauta da shi kyauta shi ne ka ba ma wani wanda ma kasancewa ba mabuƙaci ba ne shi ne kyauta ka ba masu wadata su ma sun yi yankan su da su kansu ka ba su kashi ɗaya kuma ka yi sadaka da shi shi ne ka ba wa ka ba mabukata saboda hadisin da ya gabata kulu wa at'imu wa tasaddaqu kulu ku ci wa at'imu ku ciyar ku ciyar ma'ana ku bayar kyauta kamar wanda za ka yi baki da za su zo ranar sallah gidanka
ka ebo wani abu da ka yanka ka kawo musu su ci, kaga wannan ba sadaka bace, wannan kyauta ce. Sannan wata sadaku ku ba ma wasu waɗanda suke mabukata. Wannan shine maganar da aka ruwaito daga Abdullahi dan Abbas da kuma Abdullahi dan Umar, kuma shine ra'ayin Imam Ahmad da Imam Shafi'i cewa mustahabbi ne ka kasa naman layyarka gida uku, kashi ɗaya ka ci, kashi ɗaya kai kyauta da shi, kashi ɗaya kuma kai sadaka da shi. In da za ka ci mafiya yawa, wato ka ebi mafiya yawa daga cikin wannan kaso ukun, ya zama naka ne na cinka da iyalinka, wannan ba laifi kai ba, ya halatta. Ko kuma ka ebi mafiya yawan, ka ce duk wannan sadaka za a yi da shi, rabarwa za a yi, shi ma wannan ba kai laifi ba. Abinda dai ya fi inganci shi ne rabawa gida uku ɗin. Akwai waɗanda suke cewa za a raba shi gida biyu a ci kuma a yi sadaka. To amma wannan babu wani ruwaya da na samu daga sahabbai cewa sun raba gida biyu. Abinda aka yi ta samu daga wajen su shi ne rabawa gida uku. Gida uku an ruwaito daga Nafi, shi kuma daga maulansa Abdullahi ɗan Umar, Allah ya ƙara musu yarda, yake cewa ad-dahaya wal hadaya thuluthun li ahlika wa thuluthun laka wa thuluthun lil masakin. Wato naman layya da kuma naman hadaya, thuluthun laka, ka ɗauki kaso ɗaya naka ne, wa thuluthun li ahlika, kaso ɗaya na iyalanka, wa thuluthun laka, kaso ɗaya kuma thuluthi shi kuma naka ne, wa thuluthun lil masakin, kaso ɗaya kuma na mabukata. Wannan Ibn Hazm ya fitar da wannan athar ɗin kamar yadda yake cikin littafinsa Al-Muhalla. Saboda kaga ana Abdullahi ɗan Umar ya ce a kasa gida uku, kasa gida uku, kaso na farko naka na iyalanka, kaso na biyu kuma naka ne, kaso na uku kuma na mabukata ne. Haka nan Ibn Abi Shayba a cikin Al-Musannaf da At-Tabarani sun rawaito daga Alqama Ibn Waqqas, shi kuma daga malaminsa Abdullahi ɗan Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, yake ya kaso ɗaya kuma ya aika wa ɗan ɗan'uwansa shine Abdullahi ɗan Utba ɗan Mas'ud, ya kawo shi cewa ruwaya ce ta Abu Musa al-Asfahani a wani littafinsa al-Wadha'if da sanadi mai kyau, da sanadi kyakkyawa, yake cewa Abdullahi ɗan Abbas yana bayanin sifar layyar annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sai yake cewa wa yut'imu ahla baitihi thulutha wa yut'imu fuqara ajiranihi thulutha wa yatasaddaqu ala su'ali bi thuluthi. Annabi sallallahu alaihi wasallama in yayi ainihin alayya yakan kasa ta gida uku, iyalansa ya bar musu kashi ɗaya, kashi ɗaya kuma ya aikawa mabukatan maƙotansa da suke daura da shi, ya aika musu kaso ɗaya, kaso ɗaya kuma masu zuwa roƙo a ciki yake ba su. To malamai sun yi saɓani game da kasa wannan gida uku, shin za a kasa ta athlathan ne, wato thuluthi thuluthi, ko kuma kashi uku kawai za a yi? Akwai bambanci tsakanin a yi shi thuluthi thuluthi, wato bai ɗaya, a kasa ta kashi uku daidai wa daida, wannan shi ne athlath. Akwai kuma kasa su thalathan, a kasa shi gida uku, aka ce kashi gida uku ba lalle ya zama daidai wa daida ba, a dai ce ga kashi na farko, ga na biyu, ga na uku. To malamai sun yi saɓani dangane da wannan, ba duka sanda aka kasa abu uku yake zama daidai wa daida ba. Wannan shi ne kaso thalathan, kaso athlathan shi ne thuluthi guda uku, wato a kasa shi daidai wa daida gida uku, kowanne ya zanto daidai da uwansa. Abinda duk muka samu na ruwayoyi daga magabata, babu wani abin da yake nuna cewa suna yin wani abu na keke da keke wajen aunawa, a ce in an tashi sai an tabbatar da cewa kashin nan daidai yake da na biyu, na uku daidai yake da na ɗaya. Wato babu wannan da muka samu daga abin ɗinsu, kawai dai an ce suna kasawa gida uku. Saboda haka anan kasawar za ta koma ga shi wanda ya yi layyar ne, da yadda waɗanda zai ba wa abin da ya yi layyar da shi. Idan ya zanto buƙatarsa, wato gidansa babban family ne, babban gida ne, akwai kawuna da yawa a gidan, buƙatarsa tana da yawa, ila ta waɗanda zai ba wa maƙotansa, to shi kenan sai ya kaga kasansa sai ya fi girma. In kuma ya zanto a'a
bayan Allah da suke bibiyar sa suna so ya san musu suna da yawa saboda kaga anan ka san su sai yafi yawa saboda ya danganta da buƙatar idan buƙatar shi ce tafi yawa shike ne ka san sa sai yawa idan buƙatar wanda zai taimaka wa ni tafi yawa sai zanto ka san su kuma yafi yawa amma dai kasawar ba dole bace akwai ruwaya wanda tana cikin sayo abinas jami'u tirmidhi wanda zata iya zama asal game da wannan inda hadisin buraida inda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kulu ma badalakum wa at'imu wa dakhil kulu ma badalakum ku ci yadda kuka ga dama kaga anan ba a takaita kan ga wani wato takaitaccen kaso ba aka ce iya shi zaka ci ce aka kulu ma badalakum ku ci iya wato buƙatar ku iya yadda kuke so sannan wa at'imu wa dakhiru ku ciyar da wanda kuke ganin za ku bawa sannan kuma ku aje abinda za ku aje a farkon lamari annabi sallallahu alaihi wa sallama ya hana a ajiye naman layya sama da kwana uku ba a cinye shi ba saboda haka duk abinda mutum yayi na layya annabi sallallahu alaihi wa sallama ce to kada a ajiye shi ya wuce kwana uku in ba ka da buƙata to ka bawa wanda yake da buƙata to daga baya annabi sallallahu alaihi wa sallama ya shafe wannan hukunci aka ce to mutane za su iya ajiye shi sanda duk suka so su yi amfani da kayansu aka ce wannan shekarar da ya sa annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan hani akwai tsananin bukata ne sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana to daga baya kuma abubuwa da suka saisaitu suka daidaita sai zanto an bar wa kowa zabi ya ajiye iya sanda ya ga dama in ba zai ajiye har wata layyar ta zagayo to wannan duk san ransa ne yana iya yi ya zo a cikin ruwayar sahihai ne annabi ya ce fakulu wa dakhiru wa tasaddaqu ku ci ku ajiye ku yi sadaka a wata ruwayar a sahihai ne hadisin jabir kulu wa tazawwadu kamar waɗanda suka je hajji suka yi yanka a can annabi ya ce ku ci kuma ku yi guzuli wato kuna iya ebo naman ma ku dawo da shi madina in kuna buƙata saboda haka shi naman layya ana ci ana sadaka a ciki ana kyauta a ciki ana ajiyewa kuma ana yin maguzuri in za a yi tafiya daga cikinsa ya zo a cikinsa ya haini hadithin Salama ibn al-Akwa annabi ya ce kulu wa at'imu wa dakhiru saboda haka kamar dai yadda imamu malik ne yake faɗa imamu malik yana cewa la hadda fi ma ya'kulu wa yatasaddaqu wa yut'imu al-fuqara'a wal-aghniya in sha'a nayyan wa in sha'a matbukhan al-imamu malik yake cewa babu wani wato iyaka ba wata iyaka ta abinda zai ci ko yayi sadaka ko ya ciyar da mabukata ko yayi kyauta ga mawadata ma'ana ba a yi masa wata iyaka ba aka ce ga iya abinda zaka ci ga iya abinda zaka yi sadaka da shi ko kai kyauta da shi ga iya abinda zaka aje ce babu wannan haddin babu wannan iyakar abin abu ɗaya yake sannan kuma ba a iyakance masa akan danye zai bayar ba ko da faffi ko abin nan gasasshe ko soyayye ba a yi masa wannan ba yace insha'a nayyan in ya ga dama ya raba danye wannan ganin damansa ne wa insha'a matbukhan in ya ga dama ya bayar da shi bayan an dafa wanda duka mutum yana da damar yayi wannan abinda dai kawai Allah subhanahu wataala anan yayi umarni da shi umarni kuma na halacci umarni na ibaha ba umarni na wajabci ba shine a ci fa kulu wa at'imu al-ba'is al-faqir wa at'imu al-qani' wal-mu'tar saboda haka anan Allah subhanahu wataala abinda yake umarni da shi shine a ci kawai zahirin aikin annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana nuna cewa a wajen layya ana son yalwata wa iyali ana son ka yalwata yadda zaka samu isasshe a abin nan a ka bawa iyalin ka su ci ka bawa a makotanka gurgurdan abin da ka samu da wanda zaka yi layya ko zaka yi hadaya mun ga cewa annabi sallallahu alaihi wasallama yayi hadaya da raquma 100 kaga karewar yalwatawa kenan yayi hadaya da raquma 100 amma layya annabi sallallahu alaihi wasallama yayi ta ne da raguna guda biyu kosassu الإمام مسلم يافتد حديثي أشكين سيو مسلم حديث ثوبان
yake cewa zabaha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam dhahiyatahu thumma qala ya thawbanu aslih lahma hadhihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanka abin layyasa sannan yake cewa ya thawbanu aslih lahma hadhihi, ka gyara mun wannan nama, ka gyara mun wannan, ka gyara mun wannan. Falam azal ut'imuhu minha hatta qadima almadina, wani a halin tafiya ne, halin tafiya ne, sallah ta kama, layya ta kama, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanka abin layyasa kuma ya rika cewa thawban, ka yanka mun wannan ka gyara shi ka bani, ka yanka wannan ka gyara shi, bai gushe ba yana ci har suka zo Madina. To shine Ibn Abdul Barr yake cewa wannan hadisi yana nuna ya halatta ka ajiye naman layya, tunda inda ya rabar to babu maganar cewa suna tafe, yana cewa gyara mun naman nan ka bani, gyara mun naman nan ka bani, ya nuna cewa an ajiye, yana nuna halaccin ajiyewa, kamar yadda yake nuna halaccin yin layya a halin tafiya, halaccin yin layya a halin tafiya. Haka Ibn Abdul Barr ya kawo a cikin littafansa Al-Istizkar da At-Tamhid, haka ne shi ma Al-Qadi Iyad ya maimaita wannan magana a cikin littafinsa Ikmalul Mu'lim. Wanda ya yanka an ce ya ci ya kuma ciyar da mabukata, zai iya amfana da fatun layyar, wato fatun dabbobin layyarsa, zai iya amfana da fatar ta ya je mai ta yi guzu ko a yi masa gafaka da ita ko a yi masa duk wani abin da yake bukata na amfani da wannan fatan, ana iya yi masa ita, ana iya masa ita. Kamar a wancan lokacin da suke yin hatta tantuna, ake yin kayan sawa, duk za ka iya yi da waɗannan. Abinda aka hana shi ne ka sayar, bai halatta ka yanka ba ka sayar da fatar abinda ka yanka, ko kuma ka biya mahauci da ya maka yankan ko ya maka gyaran ka biya shi da wannan naman ko ka biya shi da fatar, wannan bai halatta ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallama kamar yadda ya zo a cikin hadisin al-Imam al-Bukhari, hadisin Ali radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce ni in tsaya wajen yanka da abin nan dinsa, wajen yanka raquman hadiyarsa, sannan yace da ni ka rabar da fatin, ka rabar da abubuwan da suke kanta irin su sirdi da sauransu, sannan kuma kada ka bawa mahautan da suka yi aiki akan su, kada ka ba su komai, ma'ana a matsayin kuɗin jinga. Amma ya halatta in ka biya su, ka biya su abinda suka yi na aiki, to kuma ka ba su, in ka ga dama ka ba su daga cikin naman, tunda su ma dai suna cikin alba'is al-faqir din, suna cikin masu bukata matalauta, saboda abinda aka hana ka shine ka biya su. Duk da cewa akwai wasu malamai suna ganin cewa hatta wannan kyautar ma kada ka yi su, su kuma su yi maka ragi, ganin cewa sun yi maka aiki ka ɗau fatar ka ba su, ko ka ba su kai da ƙafa, su kuma su ga cewa to tunda suka yi maka wannan ihsan, ka musu wannan ihsanin, ba za su yi dan maka ragi a aikin da suka yi maka, to kaga wannan kuma kyautar taka ta shigo cikin biyan. To shi yasa wasu malamai suke cewa ma kada ma a gwada, sun yi sun gama biya su su tafi. To amma dai magana dai mafi inganci cewa a biya su ɗin biyan daban, in an biya su babu laifi, daman ba za ka ma fara ba su ba har sai kun gama ciniki ma, tunda cinikin nan tun farko ma za ku yi su, ba lallai ma sun san za ka ba su ba, saboda haka in kun yi ciniki za mu yi maka a kaza, suke ragunan kaza mu gyara maka, feɗe maka mu gyara maka 10,000, shi kenan an gama ciniki. Saboda haka in an gama suka gama ka ɗau 10,000 suka ba su, kaga dan ka kawo wani abu na nama ka ba su, babu maganar cewa kuma wannan ya sa su yi maka ragi, tunda ka riga sun karɓi kuɗinsu. Kuma a wannan marar ma da muke ciki, irin wannan zuciyar ma ba kowa ke da ita ba, mafiya yawansu ba kyauta ba, ko me za ka musu, amma kai sa'a ba a samu masu yanka suna ɓoyewa ba, kasa abin da yake faruwa ke nan, wanda zai sace maka, kaga ai ba maganar wai dan ka masa kyauta ya maka ragi a ina. So wataƙila malamai suna maganar irin na zamaninsu can, amma mu nan illa ma nadur wa qalilun ma hum, ba a ce babu mutanen kirki ba, akwai su, amma kuma su ne 'yan kaɗan. Sai ka ga an zo an ba wa mahuci, sai an sa masa mai gadinsa, ana yi kuma ana zira masa ido, shi ma kuma yana sata ido, zai zo da 'yar jakarsa yana yi kamar ya yanke wani abu sai ya jefa ciki,
To kaga wannan harka yi tunanin cewa wai zaka wai zai maka rigi ai ba magana zai maka rigi saboda in zaka yi masa alheri kai masa kawai amma ba wai ka ji tsoron wai wannan zai sa ya dubi idan kai ce ya maka rigi ba sannan Allah subhanahu wataala ya ci gaba da cewa thumma liyaqbu tafahum waliyufu nuburahum waliyatawafu bil baitil atiq dhalika wa man yu'azzim hurumatillahi fa huwa khairul lahu 'inda rabbih وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور التي ثم ليقضوا تفثهم سنن سيك أيكن سنهج وليوفوا نذورهم كما su cika alkawuran da suka yi wal yatawafu bil baitil atiq kuma su yi dawafi ga wannan dadaddan daki ko yantaccen daki Allah subhanahu wataala ya umarce su akwai ir qadiya da zan dan ayi taliki da ita kafin wannan a dangane da yanka mutanen da suke tafiya haji wasu sukan tambaya game da kudin da suke biya na lai abin layyarsu za a biya kudin abin layya wasu matun daga nan za su biya a wasu bankuna na musulunci da ake karba wasu kuma in sun je can tun a Madina za su biya akwai bankun tanmiya bankun islami littanmiya IDB suna da wannan window din da zaka iya biyan abin layyarka kudin layya ko kudin hadaya ko kudin fidiya duk ana biya a gurin wasu sukan tambaya cewa to yanzu waye hukuncin wannan tunda wani abu ne da zaka biya daga ka biya aka baka rasi shikenan to wanda ya halatta sunan shi tawkil wato ka wakilta su ne akan cewa su yi maka yanka saboda haka idan ranar da aka ce an dawo daga arfara aka zo Mina ranar 10 ga wata ranar sallah to ka dauka kawai an maka yanka tunda babu maganar cewa sai ka ji an nuna maka akwai wasu ƴan kasashe da suke ƴan ƴan kwakwa za su je har gurin yankan su je su jawo ragon su tsaya kan mawuci ya yanka a gaban su sannan wai su ji cewa musu to wannan duk kwakwa ce ba bukata kai tunda ka bada wakilci ko me kai ka ai duk wanda kace ka wakilta shi ka amince masa shikenan wannan shi ya isa in ma wani macuci ne wanda kuma a cikin waɗanda muka san suna yi wanda hukuma ta yarje musu kamar IDB da suke yi da kuma wasu wato hukumomi da aka yarje musu su yi wannan ba a samun cuta a cikinsu suna tsayawa su yi abinda muka sani kenan suna tsayawa su yi kamar yadda aka umarce su saboda suna ma daukan likitoci da kuma ɗaliban ilimi wajen tantance dabbobin kafin ma a yanka dabba da sunan mahajjaci sai an tantance cewa wannan dabbar a likitance tana da kyau sannan a shari'ance ba ta da matsala sannan ake yanka watakila in kai zaka yi ma ba lalle ne ka yi wannan tantancewar ba saboda haka idan mutum ya riga ya biya wannan to duk ranar 10 ga wata ranar da ake yanka kawai ya dauka shi an masa yankansa don haka ya lissafa abu na gaba ne kawai jifa da aski da dawaful ifada su ne kawai a gabansa don haka kai ya tsaya yana tunanin an masa ko ba a yi masa ba zai cire ihraminsa ko ba zai cire ihraminsa ba magana mafi inganci in kai ɗaya daga cikin abubuwan nan hudu da ake a ranar shikenan ka fita daga kai ta hada tahallulul asghar saboda haka kana iya cire kayanka kai wanka ka ci gaba da harkokinka saboda haka da zarar aka sauko ko da baka samu yin jifa ba in dai ka biya kudin layyarka to shikenan ka dauka yanzu an maka layya wannan shine magana wacce take ingantacciya a guji waɗanda suke zuwa gidajen alhazai su ba hukuma ba kawai su suna cewa ku ba mu kuɗi za mu yi muku yawanci a nan ake samun 'yan damfara a nan ake samun masu yin damfara ban ce duka suna yin damfara ba amma a cikinsu irin masu ɗaiɗai kunnan a nan ne ake samun mutum ya shigo muku da rasid ɗinsa a hannu yana yanka muku yana rubuta sunanku amma idan ya zanto na hukuma ne wanda hukuma ta sani
to wannan babu matsala kuma insha Allah ka fita wato raqabarka ta abin nan zimmarka ta tabarranta indai har ka riga ka biya su zimmarka ta tabarranta ba abin ka komai Allah subhanahu wata'ala ce thumma liyaqdu tafasahum sannan su kammala aikin hajjin su wato alhazai su kammala sauran ayyukan hajjin su duk anan an yi maganar yanka sannan Allah ya yi maganar sauran aikin hajji gaba daya at-tafas wasu daga cikin malamai suna cewa a luga laraba ba su san kalmar tafas ba a cikin luga wato alqur'ani ne ya fara zuwa da ita kuma ake ga aka samu ma'anonin ta a cikin littafin tafsiri to amma da yawa kamar Abdullahi dan Mas'ud Abdullahi dan Umar da Abdullahi dan Abbas da wasu daga cikin tabi'ai sun fassara at-tafas da al-manasik kullaha cewa ana nufin duka ayyukan aikin hajji gaba ɗaya aikin hajji shi ake nufi da at-tafas wasu kuma suka fassara shi da kazanta da take kasancewa al-awsakh abinda yake kasancewa tare da jikin mahajjaci tunda zai dau wani lokaci ba tare da yayi ya samu damar yin wanka ba tare da yayin ki akai fa ba tare da ya aske gashin jikinsa ba to in ya zanto yayi kwanaki a haka to babu shakka zai zanto akwai wani abu a jikinsa da zai rika mata hamami to shine wasu malami suka ce shine at-tafas din shine abinda ake cewa kazantar a kawar da ita anan Allah subhanahu wataala ya ce thumma liyaqdu tafasahum thumma liyaqdu wanda ita ce qira'ar tahfs akwai qira'ar warsh da qira'ar da ruwayar qumbul daga ibnu kathir da ruwayar ibnu amir da abu amr wadannan suna karantawa bi kasril lam thumma liyaqdu amma sauran makarantan kuma sun karanta shi da iskanil lam thumma liyaqdu tafasahum lamul amri ce in kuma kai mata kasara ta zama lamul ta'lil liyashhadu da zama adafi ne akan liyashhadu manafi'a lahum thumma liyaqdu tafasahum amma ka ce thumma liyaqdu wannan kuma umarni ne daban lamun ta koma lamul amri ce thumma liyaqdu tafasahum wal yufu nuzurahum so cika shi aikin hajjin su kamar irin jifa su yi jifa sannan su aske gashin kansu sannan su cire gashin hamatar su sannan su rage gashin bakin su su yanke akaifar su sannan su yi dawafi ga daki na Ka'aba su gusar da dukkan wani datti da yake jikin su wanda duk yana karkashin kalmar tafathahum da ubangiji subhanahu wataala ya faɗa Nizamuddin Al-Hasan ibn Muhammad ibn An-Naisaburi a cikin tafsirin sa Gharaibul Qur'an wa Ragaibul Furqan a ciki yake cewa malaman tafsiri ajma'a ahlut tafsiri malaman tafsiri sun yi ijma'i ala anna al-murada ha huna abinda ake nufi da wali thumma liyaqdu tafathahum yace izalatu al-awsakh wa az-zawaid ana nufin kawar da kazanta da yake jikin mutum da wasu abubuwa da suka karu suka yi yawa kamar akai fa ko gashi ka qassu sharibi kamar ya rage gashin bakinsa wal azfar ko ya cire akai fassa wa natfil ibti ko ya cire gashin hamatarsa wa halqil anati ko ya aske gashin gabansa saboda haka taqdirin aya thumma liyaqdu izalata tafasihim sannan su kammala cire kazantar da take jikinsu ibnu jarir da ibnu abi hatim sun yi ruwaya daga abdullahi dan mas'ud abdullahi dan abbas radiyallahu anhuma yake cewa ya'ni bitafas abinda ake nufi da at-tafas wad'u ihramihim su ajiye haraminsu min halqir rasi bayan sun yi aski wa lubsi thiyabi ko su sa kayan wato kayan su na gida wa qassil asfari ko kuma su yanke akai fasu wa nahwi zalika da sauran abubuwa wato abinda ake nufi da tafas shine su cire ihramin su aske kansu su sa tufafin su na gida su kuma yanke akai fasu sannan Allah ya ce wal yufu nuzurahum sannan su cika alkawarin su da suka yi na bakanci wato su cika abinda suka wajabta wa kansu wanda ba hajjin ce ta wajabta musu ba wato ba a wajabta musu su a hajji ba amma kuma su sun wajabta wa kansu za su yi wasu ayyuka na alkhairi a lokacin da suka je hajji ko suka je umara su wajabta wa kansu wani abinda Allah bai wajabta musu ba kamar mutumin da zai yi ifradi babu hadaya a kansa amma sai ya yi alwashin cewa shi zai yanka bayan ya gama hajjinsa to wanda ya zama masa bakanci
ya zama masa nazir ko mutun yayi ba kancin cewa ainihin zai itikafi ce in yaje an gama haji ko kafin a fara haji zai itikafi na kwana uku a masallaci mai alfarma wannan ya zama masa nazir ko yace zai yi sadaka zai sayi wani abu yayi sadaka ko kudi zai bada shi sadaka ga mabukata wanda duka yana cikin annazir wato alkawari da bakance da ya zama wajibi ya cika wace zai sayi dabba yanka ya raba namanta ga mabukata to shine Allah subhanahu wataala ya ce to duk wanda ya irin wannan alkawarin wanda bai zama masa wajibi ba da farko ba a tilasta shi sai yayi wannan ba amma shi da kansa ya daukowar kansa wannan alkawarin cewa zai yi Allah ya ce to ya cika wannan alkawari النبي صلى الله عليه وسلم يقول لك من نذر ان يطيع الله فليطيعه ومن نذر ان يعصيه فلا يعصيه وانا دوكي الواشن زي يو الله لا تقول لي يو الله وانا لا وانا كما يا الواشن زي سابا والله توكل يا كسكول يا وانا سابا سوى لك واجبيني متن يا يوانا وانا ايا دليلي تشيل تكيلون تشيوا دوكا نو اوكان ايكين هاجي افرادي تمتوئي kirani dukkansu in an ga dama ana iya yanka shari'a ta yadda da haka shari'a ta yadda ai yanka kamar mutumin da ya dau wato ya dau ifradi babu yanka a kansa amma sai ya alkawarin zai yi to yana iya yin yanka a ciki kuma sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama sukan yi yanka a dukkanin nau'in hajjin da suka yi kowace hajji suka yi sukan yi masa yanka ba tare da sun bambanci tsakanin wanda yake wajibi akan su da wanda bai zama wajibi ba annabi sallallahu alaihi wasallam zai tafi umarsa ta hudaybiya umratul hudaybiya da zai tafi ai da dabbobin sa ya tafi da dabbobin sa ya kora ya tafi da su duk da cewa umara ba ta da wani yanka ba a cewa dan kai umara sai kai yanka wannan haji ne ake samun nau'in da ake masa yanka amma umara babu yanka a cikin ta amma duk da haka annabi sallallahu alaihi wasallama sai da ya kora abin yankansa to kaga wannan ya nuna kenan ana iya yanka koda kuwa ba a hajjin da yankan ya zama wajibi a cikin ta ba ga annabi sallallahu alaihi wasallama lokaci yana ma Madina bai je hajjin ba amma idan lokacin hajji yayi zai aika da abin hadayarsa can kamar yadda na Aisha take faɗa zai aika da abin hadayarsa bai je hajjin ba amma za a samu raquma lafiyayyu a musu alama annabi ya ce a tafi da su zarar aka sauko daga arfa kashi gari ranar sallah ana yanka na kowa shi ma annabi sallallahu alaihi wasallam sai a yanka nashi raquman a raba mabukata saboda haka ana yi Allah subhanahu wataala ya ce wal yufu nuzurahum su cika bakacensu wannan idan muka dubi cewa siyakin ayoyin gaba daya ya dauko tun daga maganar da Allah subhanahu wataala yayi wa annabi Ibrahim alayhi salam wa idh wa'ana li Ibrahim makan albayt kaga Allah tushrik bi shay'a kaga duk har yanzu a cikin maganganun da Allah yayi da annabi Ibrahim ne ake karanta mana wanda ya nuna kenan ba kance yana cikin shari'ar annabi Ibrahim alayhi salam wato a cikin shari'ar annabi Ibrahim alayhi salam akwai ba kance mutum yayi shi alwashin cewa zai yi wani aikin da'a ba kance akwai wanda yake ba kance ne sakakke budadde wato kawai kai alwashin cewa zaka yi azumi kwana uku ko kai alwashin cewa zaka yi sadaka ta 1000 ba tare da ka jingina abin da wani abu da Allah zai baka ba a'a kawai dai kai wa Allah alkawarin zaka yi wannan to wanda ya halatta mutum yayi wannan akwai kuma alwashin da kake allaka shi wato kake jingina shi zuwa ga samun wani abu daga wajen Allah mutum ne bai da lafiya ce Allah in ka bani lafiya zan yi kaza ko mutum ne yana neman aiki ya ce Allah in ka bani aiki na samu aiki kaza zan yi kaza ko kuma yana neman kwangila ya ce in na samu kwangilan nan zan yi sadaka ta 100,000 to wannan ba kance ne da ba a son yin shi makaruhi ne yin sa ka ce Allah in kai kaza kamun kaza ni kuma zan maka kaza wanda ya nuna kenan zaka yi wa Allah ruwa da ibadarka har sai shi yayi maka sannan kai masa abinda bawoshi ce wal bani wal baka wal hada ni kuma wal qimeme
to ba kan can walbani walbaka makaruhi ne makaruhi ne annabi yace wannan wani abu ne da ake kwata daga wajen barowaci wato shi ba zai yi alheri ba sai in an masa shi ma to kaga kenan ubangiji in yayi masa kamar kwatar abin aka yi hannunsa ba da sanin ba da sanransa ba to amma ba kan ci kowane iri idan mutun ya riga yayi shi to ya zama wajibi kuma akan sai cika sawa'un wanda aka ce ya halatta kai tsaye ibtida'an ko kuma wanda aka ce makaruhi ne indai kuma kai riga kai shi to kuma ka shiga karkashin wadanda ya wajaba su cika wannan bakancan ya zama wajibi akan ka ka cika saboda ka kada kai bakanci kuma daga baya ka zo kana cewa to kai yanzu abinda da kai bakancan nan yayi yawa ya za a yi kenan sai kai bare a nan da wani yace yayi bakancin zai raka'a dubu a azumi yace ko to ban sani me yana da yana yi daga bare dai zuwa yanzu dai ba zai gaba azumi dubu ba saboda ka zai kwashi shekaru na kudin corona eh na kudin corona kuna tuna masa in ya manta azumin sa yana nan akan sa da zarar mutum yayi bakance to wannan wajibi ya cika wannan shine sigar da take wal yufu da zurahu siga ce ta umarni lalle wajibi su cika bakancen su Allah subhanahu wataala ya yabi masu cika bakance yace yufu na bin nadri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira suna cika bakancen da suka yi suna tsoron wani yini da azabar sa take mai watsuwa ce mai tartsatsi ce da take shafar kowa da kowa Allah ka kiyashe mu za mu tsaya anan saboda lokaci abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada wanda muka yi na kuskure ubangiji ya fi mana wa sallallahu wa sallama ala nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in